but I mining 5 jama'a, I mining 5, I mining 5, I mining 5. This is 3 times I'm saying this, and it is not compulsory. Advisably, wallahi ya kamata mu yi mining 5 din wannan. NFT yanzu nan ya zo shi cikin duniyar crypto kamar shekara 4 baya, amma bai samu popularity ba sai a 'yan kwana-kwanan nan, shekara 1 baya zuwa yanzu. Amma yanzu idan aka faɗa maka irin market cap da NFT ya samu sai kai mamaki. Farkon shigowar cryptocurrency da shekara 10 bai samu wannan market cap din ba da a yanzu haka NFT yake da shi. So Pi za su fara wannan exchanging na za su fara wannan marketplace na Pi U5 zai ke exchanging NFTs, za a ke sa NFTs a kan shi, wanda ba karamin al'amari bane ba ga shi karan kansa wannan token din na Pi. Ku duba Solana yanzu shi ma yana nan ya tafi kusan $200. Lokacin da na kawo su gina a cikin group nan na ce a jiya su Solana yana $87 ne. Na ce muku cikin satin da na kawo shi din, na kawo shi ranar Litinin, na ce a cikin satin wannan sai ya yi ricin din $100. Wasu sun yi amfani da wannan opportunity din sun siya Solana kuma sun samu riba, sun yi trading, amma sai da ya wuce $100 din nan ya je shi $130. An ce min zai kai kusan nawa kenan analysis da sauransu, duba da yanda ake ta dora NFT akan blockchain na Solana da sauransu, a hasashe da analysis na expert da sauransu da wanda mu kanmu muka yi, mun ga cewa zai iya kaiwa har $150. Amma saboda mu yi karaman magana kar a ga abin bai kai haka ba a zama disappointed, sai muka ce $100, kuma ya zo shi a wannan satin sai da ya kai har $130 something. Right now Solana yana ta kokarin yanda zai fasa $200 ne. In the near future kuma Solana zai iya zuwa ya wuce BNB ma a kuɗi. So it is very important you own Solana, ka same shi a cikin holding ɗinka. Kuma abin da ya ƙara exploding Solana, ya ƙara exploding nashi, ya samu wannan abubuwan duk NFT ne. Ana ta ɗora NFT akan blockchain na Solana, kullum ana ta ɗora su masu kyau, masu daraja. Solana, abin da yasa ake ta sa NFT akan Solana shine kamar yanda ake yin tokens ne na BEP20 da Ethereum. Idan zaka ɗora Ethereum, idan zaka sa token ɗinka akan Ethereum blockchain, kana buƙatar akalla gas fee na kusan $2,000 ne ko nawa ne, ko $1,000 ne ko $2,000, yana da tsada. So amma akan BEP20 bai wuce $270 ba. So kaga kenan shi yasa mutane suka fi preferring wannan BEP20 din, saboda duk inda sauki yake shi abun bukata ne, abun so ne. So saboda haka shi ma Solana yanzu haka, idan kana so ka yi NFT, ka yi kasuwanci na NFT, ka siya ko ka saida, to akan Ethereum mafi karancin transaction, mafi karancin charges shine $50. Ethereum za a caje ka na $50 ne, shine mafi karanci. Wannan ka ci sa'a kenan. Za ka iya sayan NFT ma ka gani akan Ethereum. Idan NFT yana kan Ethereum, za ka iya zuwa ka ga gas fee din ma na Ethereum din ya ma fi na kudin NFT din. So shi yasa kuma mutane suka fi preferring wannan Solana din, saboda shi Solana gas fee din gaba ɗaya baya wuce $10, 0.1 sol za ka gani. To yanzu da Solana yake hitin din almost 200 ma, za ka ke gani 0.5 ne. Kuma ana samun kuɗi da NFT sosai kwarai da gaske, kamar yadda na faɗa muku. So kuma akan Solana zan yi magana akan NFT na kan Solana da sauransu, da yadda ake samun su, da yadda ake cinikayyar su a cikin voice note ɗin insha Allah in brief. So amma menene Pi sun yi wannan U5 din marketplace ne na NFT, kuma insha Allah za a yi ta kasuwancin wannan NFT din na akan marketplace na Pi U5 din wannan. So saboda haka zai exploding price na Pi fiye da yadda muke tsammani. So saboda haka Pi abin mining ne, abin rikewa ne kwarai da gaske. Idan har ka rike Pi na tsawon shekara 5, to bana tunanin akwai wani abu wanda ake kira da financial problems da zai zo ya taso ya dame ka, ta izinin ubangiji insha Allah. So ina ba mu shawara akan lalle mu ci gaba da mining na Pi kwarai da gaske. Mu duba Solana, just 18 months ago Solana yana less than $1, but cases nashi na wannan abubuwan da suka zo su ne NFT da sauransu sun sa farashin sa ya kai haka. Saboda NFT din wannan yanzu fa kamar yadda na faɗa muku suna ba da mamaki kwarai da gaske. Just mu dauki CryptoPunks din wannan NFTs ne, wanda last year kyauta aka dinga bada CryptoPunks. Wallahi kyauta ake turo su a cikin wallet din mutane, kamar yadda yanzu ake turo da wannan FNFT din wannan a cikin Binance. Idan kana da BTT, in kai holding BTT, za ka ga maka airdrop na FNFT din wannan. To su ma wannan CryptoPunks din last year haka aka dinga bada su kyauta, amma yanzu suna nan sun zama su ne top, su ne number 1 NFTs. Su ne a kasuwa suka fi kowane tsada, kamar yadda Bitcoin yake yanzu a cikin kasuwar crypto. 2017, I mean not last year, 2017
kyauta aka dinga ba da su crypto funds din wannan, sorry I forgot.